ciwo za ka warke shi nan. Allah sarki bawan Allah. Mata na dai al'umma su kama mutum da kirki. Duk hanyar da za a salwantar man da Zahara. Da lokacin mutum ya riga ta kare. In kun ka kashe shi ku zo ku same ni don komi na. Inna lillahi wa inna. Yaya me ya faru? Aminu me ke faruwa? Ka bi ko akwai wata addu'a da za ka ɗan. Ummi ai ba a rasa ba. Takadarin so shirin Kaura Comedian Production shiri mai ilimantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Ina so in sanar da kai cewa ka bar jayayya da ikon Allah. Dakata. Duk wanda bai yadda ba za a haɗa da shi a salwantar da rayuwar shi. Wai ne kam kin san abin da ka faruwa? Sai yaya Aminu da Isa sun cinto wani mutum amma an samu ya farfaɗo sai dai baya ma. Ba da labari Abdul Paragon. Ɗaukar nauyin shirin Bilyaminu Bishu. Falalu Uba Baban Sadiq. Kuma ka san zan ji daɗi sosai ya kasance Maryam ta zamo yayanmu. In ta san tana so ne to magana ta ƙare. Shi ne yanzu ka sai ƙara tambaya ki kina son Aminu? Ina son shi. Alhamdulillah. Dan Allah kada ka bari ummi ta san komai. Amma fa kada ki manta wannan gidan magana guda muka yi. Allah shi ji kan malam fani. Meye sunanka? Gaskiya ba zan iya tuna sunana ba. Dukan da aka yi masa ɗaya aka yake iya tuna. Ya kamata mu sanya masa suna Isham. Ka suna mai daɗi. Lalle tabbaci wanga Zaharaddin. Malam, ni sunana Isham. Ba Zaharaddin ba. Ƙarya ake yi masu amana. A ɗayan ƙwarar da suka cince su kuwa sai dai ba a ɗan gizo ke sakar ba kamar reshe zai juyo da mujiya. Ta kamu da ƙaunarsa ta bar zuciyarta ta zama mai fuska biyu sai dai kash mahaifinta magana ɗaya ke yi duk a cikin takadarin su. Kuwa jama'a gari mai gari ya aiko ni in gaya maku za a gasar damben da an ka saba duk shekara. To na rinzi da Allah wani sai na yi damben nan da rago an kaza. Kai da nan ne waccan shekarar ka tuno baka sha da daɗi ba ma yanzu. wallahi yau sai na je gidan su Hisham duk abin da yake cikin raina sai na sanar da shi wallahi sai dai duk abin da zai faru. Dama akwai magana da nake so na yi, akwai alfarmar da zan nema a gare ka. Maryam, ai babu alfarmar da zaki nema a gurina. Ki faɗa mana. Ƙarya haka ya maci amana azzalumi. Dama kai azzalumi ne maci amana. Kai gare ni wallahi ka ci amana ta. Kai kuma za ki gane baka mai baka aniya. Kuma wallahi tallahi sai ka bi gidan gayo. Ba da umarni daga hazikan daraktoci yara daidai da lokaci yara daidai da zamani. Abdul Muda Anas Director takadarin su yana nan tafi. Assalamu alaikum masoya, kamar yadda kuka sani suna na Anas Director. Assalamu alaikum masoya na, kamar yadda kuka sani suna na Director Abdul Muda Kaura. Wanda suke bukata a talata musu hajojinsu ko kuma wato shagunansu a cikin wannan shahararren shirin fim mai suna takadarinsu. Musamman 'yan kasuwa masu bukata a tallata musu hajojinsu ko kuma shagunansu ko kuma dai wani abu wanda suke kasuwanci a kai. Kai tsaye za ka yi magana a wannan lambobin da suke gaba wannan screen din domin ƙarin bayani. Na gode.